samawati wal ard yakhluqu ma yasha mulkin samai da mulkin kasai duka na Allah ne Allah shi yake halittar abin da yaso ya habu liman yasha wa inathan Allah madaukakin sarki yakan yi baiwa ta yaya zalla mata ga wanda yaso wa ya habu liman yasha adh-dhukur ko kuma wani Allah ya bashi zalla yaya maza aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha ko kuma Allah madaukakin sarki ya gauraya ma wani ya bashi maza ya bashi mata wa yaj'alu man yasha waqima sannan kuma wani sai ya kyale shi ya bashi ko dai bawa da amana bai haihuwa din ga wannan nau'in mutane haka Allah madaukakin sarki ya kasa mutane wasu suna haihuwa wasu kuma Allah bai ba su haihuwa ba wannan hikima ce ta Ubangiji ina shaidawa babu abin bauta abu sacancanta sai Allah kuma shi kadai yake bai da abokin tarayya sannan ina shaidawa annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne ya isar da amana da Allah madaukakin sarki ya dora masa sannan ya zama mai gargadi da bushara ga wadanda suka kyautata ayyukansa ila da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa da wanda suka bi sa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama bayan haka ya ku bayan Allah ji tsoron Allah ku sani cewa lallai nauyi na tarbiyyar yaya wani abu ne mai girma sannan kuma wajibi ne akan iyaye su bibici yayansu sannan kuma su kiyaye dukkanin waɗanda suke tattare da su a kowane lokaci a kowane zamani domin su yaya suna zama rahama ga mutum kuma suna zama fitina a gare shi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim lallai dukiyarku da ƴaƴanku suna zama jarabawa ko fitina amma dai lada a wurin Allah take mai girma ya ku bayan Allah yana daga cikin babban ni'ima da Allah madaukakin sarki yake yi ga bawa shine ni'ima ta haihuwa ƴaƴa maza ne ya bashi ko ƴaƴa mata duka dai babban ni'ima ce sai dai kula da wannan ni'ima mana wannan haihuwa da Allah ya baka ka kula da tarbiyyarta da kiyaye haƙoƙi da Allah madaukakin sarki ya dora maka akan ta domin su waɗannan yara su tashi a cikin fitratu salima wanda Allah madaukakin sarki ya halice su akan ta to abu ne wanda ya fi wahala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu mauludu yuladu ala alfitra dukkanin wanda za a haifa ana haifuwar shi ne akan tsarki ma'ana ana haifuwar shi ne akan addinin musulunci fa abwahu yuhawwidanihi aw yunasranihi aw yumajisanihi iyayensa su suke maida shi ba yahude ko ba nasare ko ba majusi wannan kuma dukkanin inda da yake aka yi shi a duniya kowace ƙasa ce Allah yana haihuwar shi akan tsarki ma'ana akan tabarki na musulunci iyayen shi ne za su canza shi ya ku bayan Allah ita wata tarbiyya ba ta takaitu ba kadai ga abin da ya shafi gangan jiki ta yadda za ka ba ɗan da ka haifa abinci ka ba shi abin sha ka suturtar da shi ka ba shi wurin kwana wani lokaci ma kana da dukiya ka ba shi kuɗi ko ka sai mashi mota ko wani abin hawa mai kama da wannan wannan ba shi bane tarbiyya ta haƙiƙa sani cewa tarbiyya ta haƙiƙa ita ce tarbiyya ta addini ka koyar da ɗanka addini ya san addini ya tashi cikin addini shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace addibu auladakum bi salasati khisal ku ladabtar ku tarbiyantar da yayanku akan wato ɗabi'u guda uku na farko wato karatun alqur'ani sannan kuma da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi domin waɗanda suka rike wannan za su shiga cikin inuwar Allah a gobe alkiyama Allah sa mu dace dan haka ya ku bayan Allah mu sani cewa yana daga cikin nauyi da Allah madaukakin sarki ya dora akan iyaye shine kula da tarbiyyar ƴaƴansu wannan bashi abinci ko yi mai sutura ko bashi abin sha ko wurin kwana tarbiyya ce da ta shafi kowa da kowa hatta ma dabbobi suna wannan amma tarbiyya ta addini ta keɓanci mutum kadai sai aljani lallai tarbiyya ta haƙiƙa shine uba ya kula da sha'anin addinin ɗansa ya kiyaye wato tsarin da Allah ya halicci wannan yaran wajibi ne akan iyaye su rika bibitar ƴaƴansu a gidajensu a makarantu akan hanya domin su gaya ya ƴaƴansu ke gudanar da al'amuransu hadisi ya tabbata a cikin sunan Tirmidhi hadisin da aka samu daga Aisha Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda ta ce
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ibtiliya bi shay'in min hadhihi albanat, duk wanda Allah ya jaraba ya jarabce shi da haihuwar ƴaƴa mata, kunna lahu sitran minan nar, sannan ya kyautata musu za a zama wato katanga ko kariya daga gare shi a cikin wuta. Har yanzu dai hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki ya kara masa yarda, yace manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ce man kana lahu thalatha banati, duk wanda ya kasance yana da ƴaƴa mata guda uku, aw thalasu akhwatin, ko ƴan uwa mata guda uku da yake kulawa da su, aw ibnatani, ko ƴaƴa mata biyu, aw akhwata aw ukhtani, ko ƴaƴa mata ƴan uwa mata guda biyu, fa ahsana suhbatuhunna, kuma ya kyautata tarayyar su da shi, wattaqillaha fihinna, sannan yaji tsoron Allah cikin yi musu mu'amala, Allah ya ce falahul janna, to Allah zai ba shi aljanna. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin hanya da ke sanyawa ko kuma hanya da ke taimakawa a samu kyakkyawar tarbiyya ga iyaye, hanyoyin suna da yawa, amma daga cikin su akwai zaɓin, wato shi wanda zai yi aure ya zaɓi mata ta ƙwarai. Wannan akwai wani malami da ake ce ma Abul Aswad Ad-Du'ali, yana ce ma ɗansa, haƙiƙa na kyautata muku kuna ƴan ƙanana kuna manya, kai tun ma kamun ku zo duniya na kyauta muku. Sai suke cewa to ya ka kyauta mu tun kamun mu zo duniya, alhali ba mu zo ba. Sai ya ce ai na zaɓi muku uwa ta ƙwarai wadda ba a zagi na a kanta. Daga nan sai rera wani baiti yake cewa fa awwal isani ilaikum takhayyuri lima jiddatul iraqi ba'din afafa, ma'ana ai farkon abin da zan muku ni kyautata shine in zaɓi muku uwa ta gari. Hadisi ya tabbata daga Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ku mazaje kuna auren mata saboda dalilai guda hudu. Na farko saboda kila matan mai dukiya ce, ko kuma gidan suna da kuɗi, ko kuma ƴar dangi ce, ko kuma saboda tana da kyau, ko mace ce mai addini. Sai manzon Allah ya ce to ina baka shawara ka ɗauki ma'abuciyar addini din nan, sai wato sai ka samu albarka a cikin abin da zai gudana tsakaninku. Yana daga cikin abin da ke taimakawa wajen samun tarbiyya ta ƙwarai ga zuri'arka shine shi wannan yaro ka zaɓan mashi abokai na ƙwarai, ka kula da su wane ne yake tare da su, su wane ne abokansa, kada abokan su yawa, kuma kada ya zama kowa zai iya jawowa, sannan kuma ya zama abokan shi na ƙwarai ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama mathalul jalisu salih wal jalisu su ka hamilul miski wa nafiqul kayl, lallai kwatankwacin ko misalin aboki na ƙwarai kamar mai sayar da turare ne da mai zuga, ko mai zuga a makera. Shi mai sayar da turare ko dai ya ƴan maka in kana tare da shi, ko kuma bai ƴan maka ba ko ka saya, za dai ka samu ƙamshin wannan turare din. Shi ko mai zuga in kai tare da shi, to abu ɗaya daga cikin biyu zai same ka, ko dai ya ƙone maka tufafi wurin zugai, ko kuma ka tai kana warin wuta in ka gita a ce kana wani wari. Kaga wannan shine kwatankwacin aboki na ƙwarai. In kai tarayya da aboki na ƙwarai, ko ba komai zaka kalli wasu halaye nashi kuma zaka kufa, ko baka kufa ba kuma za a yi maka zaton alkhairi a ce kai tunda a ganka da wane, kai ma irin halinka ke gare shi. Don haka sai ya kasance idan kuma kana tarayya da aboki na banza, kuma za a yi maka irin wannan mummunan zato din. Don haka ya ku bayan Allah, mu kasance muna bibita ƴaƴanmu akan abokan da suke tarayya da su, so da dama ake samun ɗa na ƙwarai abokai su canza shi ya shiga cikin mummunan ɗabi'a, iyayen ba su warga ba, kuma lokacin da za su warga abin ya yi gauri ba a iya raba su. Don haka tun a karon farko ake ɗaukar matakin abokantaka tsakanin yaro da waɗanda yake tare da su. Don haka mu yi taka tsantsan da su wane ne za su zama abokai na yaron. So da dama iyaye ɗansu yake yin sata, sitaran tsuwa ai bai sata. So da dama ɗansu yake aikata wani aiki mummuna, tsiran tsuwa ba ya yi. Saboda mi? Saboda su a wurinsu ban san yana yi ba, amma tare da shi da abokai na banza ya gogi irin wannan ɗabi'u, kuma ya narke a cikinsu. Haka kuma Imam Tirmidhi ya ruwaito wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innar rajula ala dini khalili, lalle kowane mutum yana kan addinin abokinsa, falyanzur ahadukum man yukhalil, to kowa ya kalli da wani ne zai yi abuta, mutunan ƙwarai ne ko ba mutunan ƙwarai ba. Don haka aboki na ƙwarai yana taimaka ma yaro ya zama na ƙwarai, amma in aka samu akasi to kuma yana ɓata yaro. Yana daga cikin sababi
yake sa a samu tarbiya mai kyau. Su iyaye su zama kuduwa, su zama abun koyi, mana ɗabi'un da iyaye za su yi a gaban yaro ya zama abu ne mai kyau, na gaskiya da kamewa da amana da sada zumunci da yin salloli na nafila ko na farilla. Waɗannan za su taimaki yaron ya ga cewa wannan abin na da muhimmanci. Amma ko da yaro na da ƙoƙarin waɗannan abubuwan, idan ya ga iyayen shi a gaban shi suna yin wasu abubuwa da sun saba ma abin da ya kamata, to zai ɗauka cewa wannan abin da suke yi daidai ne. Da haka iyaye su zama abun koyi ga ‘ya’ya, zai taimake ‘ya’yan zuwan sa cikin kyakkyawan, wato kyakkyawar tarbiyya. Baya ka yaku bayan Allah, yana daga cikin abin da ke taimaka ma yaran su tashi cikin tarbiyya shine yi masa wa'azi ko nasiha. Ma'ana ka zannar da yaron ka kai masa nasiha, kuma ita nasiha ba dole sai ka jawo aya ba. Kai mai kwatance da wasu masu irin halayen banza, ka ce kai so kake ka zama mutumin banza kamar suwa ne? Halin banza da ƙarshe mummunan ƙarshe ake yi. Kai baka son ka zama mai kyakkyawan ƙarshe? Wa ka gana irin wannan ya gama lahiya? Ko ba aya ba hadisi matsayin ka na mahaifi shi zai ji maganarka. To amma wani tsakanin shi da yayan shi sai dai mutai gona, sai dai ɗebo ruwa, sai dai ikara, amma dai ya zannar da su ya masa nasiha bai taɓa yi ba. Wannan kuma kuskure ne, domin ko da kana tura su makaranta, nasiha ka za ta ƙara taimakawa wurin bin abin da ya dace wurinsu. Wannan ya tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana ya kawo Luqmanul hikima da yake ma ɗansa wa'azi, kamar yadda Allah ya ce wa idh qala luqmanu libnihi ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Tana masa lokacin da Luqmanul hikima yake ma ɗansa wa'azi, yake ce ma ɗansa kada kai shirka, lalle shirka zulmi ne babba, har zuwa ƙarshen nasiha da yake masa. Haka wannan yana nuna cewa yana da kyau iyaye su riƙa yi ma ‘ya’yansu nasiha. Kuma ba wai kana warko bane da kaga ɗanka yayi wani abu ka bi shi da bulala ka buge shi, ba haka ake yi ba. Zauna da shi, yi mutum da shi, ba shi shawara, yi mai nasiha, zai ɗauka. Lokacin da yaro yake ganin baban shi ya zanna da shi, shi zai riƙa ganin ashe shi wani ne. Wannan abin da yake gani zai taimaka mashi ya yarda da abin da kake mai. Amma tsakaninka da ɗanka babu wani maganar shawara, ba maganar nasiha, sai waɗa sai ka yi zuciya ka ƙyale shi ka ce abin da ya ga dama. Duk abin da zai biyo baya na matsala sai ya fara iske kamin ya iske wani. To in kuma kai mai tarbiyya, duk abin da zai biyo baya na alkhairi kamin ya samu wani siyasa mai ka. Da haka iyaye mu zama masu yi ma ‘ya’yanmu nasiha, mu zama masu yi masu wa’azi. Wannan zai taimaka su tashi cikin tarbiyya, tarbiyya za su amfane mu, su amfani kansu, kuma su amfani al’umma da suke rayuwa cikinta. Da haka wajibi ne iyaye su kula da irin wannan. Bayan haka ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da ke taimakawa yara su tashi cikin tarbiyya shine yi masa addu'a. Ma'ana ka riƙa yi ma ɗanka addu'a, kada in ɗanka ya yi mummunan abu kai tsinuwa, ko kuma ka yi wata mummunan magana da wannan lokacin matsayinka na mahaifin shi ko mahaifiyar shi tana yiwuwa ka yi wannan addu'ar mala'iku su amsa, shikenan kuma sai abin ya bi shi. Da kayan abu ka ce kai wannan yaro Allah ya tsine ma, to wannan tsinon na iya bin shi matsayinka na ran shi. Shi yasa duk yadda ranka ya ɓaci kada ka tsine ma ɗanka, kuma in ya watse wallahi kai za ka fara ji. Domin sau da dama iyaye ake kama ɗansu har su gaji su ce kai duk abin za ku yi mai ku yi mai, kaga sun je sun bi har sun bai gaji. Kaga kenan akwai wani aiki da suka kasa yi karon farko, sai daga ƙarshe abin ya kasance haka. Da haka mu yawaita yi ma ‘ya’yanmu addu’a. Yi ma ‘ya’ya addu’a zai taimaka musu wurin shi, kuma komai ban shi da yake yi ba abin da ya gagari Allah wurin gyarawa. Da haka duk yadda yaro ya yi nisa cikin ɓanna, cikin abin da bai dace ba, to a yi masa addu’a, kuma addu’a ta ƙwarai. Ka tashi wani lokaci mai tsada irin lokaci da daddare, kai mai addu’a, Allah ya shirya da shi wannan hali da yake, Allah ka shirya da shi. Ka yi ƙoƙari kai haka, ita ma uwar ta yi haka, ku yawaita yi mishi addu’a, to insha Allahu Allah zai shirya da shi. Sannan malamai suka ce kada ku yi ma ‘ya’yanku mummunan addu’a, kada ku riƙa yi ma ‘ya’yanku mummunan addu’a. Shi yasa Allah ya ce wata dawul insani bi sharri du'a'uhu bil khair wa ya dawul insani bi sharri du'a'uhu bil khair wa kana al insani ajula. So da dama iyaye suke yi ma ‘ya’yansu mummunan addu’a, su tsammani kyakkyawa addu’a suke masu. To amma ɗan adam yana da gaugawa cikin sha'anin shi, to kada kai ma ɗanka mummunan addu’a. Idan ɗanka ya kasance na ƙwarai mai yin abin da ya kamata, to kai addu’a Allah ya tabbatar da shi cikin wannan hanya mai kyau, kuma ya ƙara yin halaye masu kyau. Idan ɗanka na yin abubuwa da ba su dace ba, kai mai addu’a Allah ya shirya da shi. Wannan shi ne abin da ya zama wajibi, kuma shi ne abin da yake mas'uliya ne a kanka.
haka mu sani ƴan uwa musulmi addu'a tana daga cikin manya-manyan hanyoyi da ake samu shiryo ƴaƴa akan su da haka mu yawaita addu'a ga ƴaƴanmu sannan daga ƙarshe ya ku ƴan uwa musulmi wallahi a hirdinmu da rike wayoyin nan da ƴaƴanmu ke yi zaka ga yaro yana rike babban waya zaka ga yarinya budurwa tana rike da babban waya ƙato wayar ta kai 70,000 tana rikewa kuma gidansu ba a yin abinci sau uku a rana ga kuma ta rike da wayar 70,000 ko haka shi ma saurayin kun ga wannan akwai matsala sannan wannan wayar daga cikinta ko rukunta da samari da ƴan mata ke mafi yawa fasadi ya yi yawa banna ta yi yawa cikin wannan wayar domin da yawa za ka ga cewa kiɗe-kiɗe ne cike sai fina-finai na banza sai kalle-kalle na banza ba dai abin da take taimakawa wurin abin da ya shahi tarbiyya ta yi kyau sai dai ta bata tarbiyya da haka wannan wayar a rika takatsantsan da ita ka rika binciken wayar ƴaƴanka namiji ne ko mace ka amshi wayar kawai wannan kwatsam sai ka amshi wayar ce ka wayar ki mene ne pin ɗinki ka duba inda hotuna suke ka duba inda bidiyoyi suke ka duba inda waje yake ka ga me take kallo me take gani me take ji tana yiwa ka ga bidiyoyin da basu dace ba haka shi ma yara ka rika kokarin amsar wannan wayar kana bincike mene ne abin da wayar ke ciki wannan zai taimaka ya takatsantsan kan abin da zai sa cikin wayar in ba haka ba kau kana gini ana rushewa za a yi domin wannan wayar dare ɗaya za a ga na a rushe maka tarbiyyar yaro ko yarinya da haka mu takatsantsan mu kiyaye wannan waya ta hannu da ƴaƴanmu ke amfani da ita zai taimaka mu wurin gyaruwar tarbiyyar ƴaƴanmu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gyara mu tarbiyyar ƴaƴanmu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon sarki nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora mana ga ƴaƴanmu wannan ita ce fassara huduwi guda biyu da fatan Allah madaukakin sarki ya shirye mu da ƴaƴanmu muna roƙon Allah madaukakin sarki nauyin da Allah ya dora mu kansu Allah ya ba mu ikon sarkewa sannan waɗanda suka fandare muna roƙon Allah ya shirye da su iyaye da ke ta kokari kan ƴaƴansu Allah ya ba su nasara waɗanda kuma su sun ɗan yi sako-sako Allah ya ba su ikon farfaɗowa su sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora musu daga ƙarshe kamar yadda aka saba kan yi addu'a ta musamman a halin da muke ciki na tashe-tashen hankula a cikin wannan jaha tamu da sauran jihohi muna roƙon Allah ya kai zaman lafiya waɗanda aka kama ko kuma aka ɗaure da sunan kuɗin fansa Allah ya tsiratar da su Allah ya kuɓutar da su sannan hali da ake ciki na tsadar kayayyaki sai abin sai gaba yake yi Allah ya kawo mana sauki Allah ya kawo mana sassabci yanayi da ake ciki lalle na tsada akwai takura kwarai ubangiji Allah ya kawo mana sassabcin wannan lokaci Allah ya kawo mana saukin wannan lokaci Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din wa ansur ibadaka al-muwahhidin rahmatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله